Chibuzo. My brother, welcome. Kana na tafe. Ya kwana biyu. Karo halai. Ni ka san me ya kore na? Abokina me ya kawo ka? Awa me ya raba kai biyu kai da shi ne. Ba abokina me ya kawo na? Sai ka zo gari kaman wannan lafiyan bare ka zo ka bude shago a garin lafiyar gari kaman wannan. An ce baka yi Hausa lafiya. Wannan yawa ne. Aboki wannan gari na ba abuci mu ba. Ka san me zai yi? Abin da ina so da kai shi dan dinga dan zuwa lokaci dan biredi da dan madaran nan ka dinga dan nema man zan koya muka aboki nawa Allah faɗa mu baba da lafiya da gwado san me zo ya gari ya jama'a wata zo wurin cibi zo na dan nema na kuke ashe bai me aboki na nayi to yanzu ka san me ina so Filipini Jesus, ne Philippines ma. Ina so Filipini zaka bani Filipini. Oh, na gane. Wato ina nufin pin allura kenan fa. Hey, Jesus. A Philippines. Kai, baba da lafiya. Filipini zaka bani bani da shi. Kai sai ka bani. Ina so ya zage ni. Ba zai zage ka. Ka zo ka shigo garin lafiya da kamar iskanci. Wato ina maka Beja Hausa sosai ba. Okay, Beja Hausa. Wato mani na zo a matsayin mani ba zan dinga koya mishi Hausa. Okay. Ya Hausa ne bai yi sosai ba. Amos. Nawa ne? Naira na san dai naira 5 ne. Na 15 naira ba allura ba 15 naira ba. To. 15 naira. Naira allura ne daga cikin naira 50 ne. Ni dai ba da lafiya. Ba ni da shago allura. Ni ma na zo na kan dan madara. In kamun shirme zan kore ka garin nan. Allura naira 5. Ni ba san komai ni dai ko na zo dan biredi da dan madara ne. Ka zo daga kasan yamare ka. Naira 5 ka zo shago na kana ce ma kuna naira 5 akan ne. Filipin shi ne na fasu siya. Na fasu siya. Je ka siya wani guri mana ka zo shago na kana bubure mu da to ka je ka siya wani guri ma. Ya ka shago na kuma zai kare mare da kan me. Ku zo kai da moro ba na ji ka sakin lafiya. Ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin comedies ɗinmu ba tare da an cire muku ko kobo a cikin wayarku ba.